Assalamu alaikum jama'a. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai wata 'yar uwata da take tambaya ta da Allah wai na san 5T, meye 5T? To bayan na gaya mata shine na ga ya dace in yi ɗan guntun bidiyo domin in sanar da al'umma wa'anda ba su sani ba. To menene 5T? 5T dai wani platform ne wanda wani ko wasu ɓoyayyun mutane suka ƙirƙira kuma suka saka shi a App Store da Play Store. Yaya tsarin sa yake, ma'ana yanda ake shigar shi? Shine za ka saka dala 21 wanda za mu ce ya kai 35,000 da wani abu kuɗin mu na Najeriya. Sai su ba ka rancen dala 375 wanda shi kuma yayi daidai da wajen aƙalla wajen 600 ko ma da wani abu kuɗin mu na Najeriya. Oh my God! Za ka iya cire kuɗin da aka ba ka rance? A'a, ba za ka iya cire su ba. Robot ne za su ba ka wanda zai dinga yi maka kasuwanci, yana ajiye maka riba kullum safiya. Kullum safiya za ka kuɗance fa. Shin za ka iya cire ribar da robot ɗin ke kawowa? Amsar ita ce a'a. Ita ma ba za ka iya cire ta ba sai an buɗe maka akawun ɗinka. To ya ake buɗe akawun? Yanda akawun ɗinka zai buɗe shine sai ka gayyaci mutum aƙalla 15 zuwa 20. Kowanne ya saka kimanin 35,000 kamar yanda ka sa wato dala 21 kenan. Sannan akawun ɗinka ya buɗe. Idan akawun ɗinka ya buɗe za ka iya cire kuɗin da ka tara? A'a, ba za ka iya ba. Sai dai ka nemo wani in zai shiga shi 5T ɗin, sai ya ba ka 35,000 ɗin shi ka saka a aljihu. Sai ka tura mashi dala cikin dalolin da ka tara na cikin akawun ɗinka domin shi ma a buɗe mashi akawun ɗin shi. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan 5T. A binciken da na yi kenan. Maganar gaskiya shine ka riƙe dukiyar ka gam, kuɗi na wahala a wannan yanayin da ake na mulkin Baba Tinubu. Ka juya su da kanka ta hanyar yin kasuwanci. In kuma ƙaiƙayi suke maka su kuɗin, ka sayi daƙwalen kaji da fai da yogurt ka shanye ka cinye abinka. Amma maganar gaskiya shiga 5T ba shawara ba ce mai kyau. Maganar gaskiya kenan. Kuma zan yi wani bidiyo idan na ƙara bincike na sake gano waɗansu abubuwa wa'anda ban faɗe su ba a nan.